ku ɗauko mai ita yanzu nan, na ga wanda zai cece ta. Gagan! ku zo ku taho man ku taho ku zo mana. Na dawo alƙawari kuma wannan waje mai tsarki ya zama mun shaida. Wannan rayuwa ta ce kuma ita ce komitawa. Na rabu da ita a farko saboda gudun hawayenta. Mai yiwuwa ba ku damu da hawayenta bane kuka bari ya kwaranyo. Na bayyana domin share mata su ina tare da ita yayin da mace yar wata ta yi kokarin wasa da rayuwarta. Kuma ga tana anan na ga wanda zai ce zai zo ya taba ta. Na kalubalance ku kakanninku kuwa za su zo kirga gawawwaki. విల విల విలవాలే పొద్దుకి రంగులు మళ్ళీ ఉదయించేలా భగ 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 సూర్యుడు హేలా జల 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 జారే కన్నుల గంగా జలముల బరుగాగేలా భగ ధగ ధగ వీరుడి ఊళా ఓ అమ్మ ఒడై ప్రేమందించి నీ హృదయం లాలించేవాడు ఓ బ్రహ్మముడై ఈ సంఖ్యలని నీ శత్రువుని ఛేదించేవాడు ముగిసిపోయిన నుదుటి రాతనే మలుపు తిప్పు మొదలవుతాడు సగము వెన్నెల సగము జ్వాలగా రగిలే ప్రేమ వికిరణం వీడు వీడే నీ తక్షణ రక్షణ లక్ష్యకుడే వీడే నీ లక్షల సైన్యం వీడే నిన్ను హరివిల్లుగా మారుస్తాడే వీడే నీ బలము బలగం వీడే
bar ma ya so mu yaƙi tun da ya kashe ganin ka kuma ba za mu bar shi ba yalla bai. Kuma waye ya kashe wannan ganin naka ba za mu bar shi ba. Ba zai sha ba. Dukkan su ba zan kyale su ba. Har ita yarinyar da ta zama sanadiyar faruwar wannan abu. Kanina shine mara amfanin da ya kasa dakatar da zubewar kimar wannan gida. Da kuma kanwata da ta sai da kimar gidan saboda tana ganin dan uwanta ya gaza. Sarkata ko ta kabar wata ɗaya ba ta yi ba ta riƙe hannun wani suka tafi. Da kyau sweet na raya na barma. Ala wadin wannan rayuwa taka. Kai! Ku ne kuka kashe ni. Ba zan kyale fawar ba da ya kashe min ɗana a gaban idanuna. Ita ma ba zan kyale ta ba da ta riƙe hannun wani ta tafi. Shi ma ba zan kyale shi ba da ya tafi min da kimar gidana. Na rantse da alfahari na. Na kira soyayya da shirme, har ma na ce babu wani abu wai soyayya. Amma a gaban ido na sai na ga namiji ya bada rayuwar shi akan wacce yake so, kuma na ga ya raba wasu da ransu akan wannan soyayya. Kin ce mishi kina son shi lokacin da kina da komi, amma shi kuma ya ce miki yana son ki lokacin da baki da komi. Soyayyar ku gagaruma ce, kar ku tsaya wani tunani, kawai ku ja gaba. Yau ƙarin shekararki. Yanka kek ɗin. Me kuma shalili? Yanka mana. Maza yanka. Aha. Bude. Ci gaban yana nan tafi. Anjima ku kasance a tare da mu. Barka da zuwa wannan tasha ta masoya, Taurari Star TV. Danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙarawa, ta yadda za mu rika sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Muna tare da ku a kowane lokaci. Masoya, wannan tasha ta ce mun kirkire ta ne saboda kawo abubuwa dangane da lamarin soyayya, saboda kuma mu rinka faranta muku. Alhamdulillah, a kullum muna ƙara ci gaba da samun nasara. Sannan muna muku godiya bisa shawarwari da kuke bamu da kuma ƙwarin gwiwa da kuke ƙara mana.
sannan muna sanar da ku kofa a buɗe take, kuna da damar yi mana tambaya akan lamarin da ya shafi soyayya ko neman shawarar mu. Muna bukata kuma idan kuna da gudunmuwar da za ku iya bamu wadda za ta iya ƙara kawo mana ci gaba. Sannan idan kana da sha'awar a haɗa maka kalandar soyayya da budurwarka ko da saurayinki za ku iya yi mana magana ta WhatsApp ko Facebook. Mun gode. Yau mun zo muku ɗauke da wasiƙar soyayya mai nuni da yadda masoyi ke matuƙar ƙaunar masoyiyarsa. Da akwai kotun da ake hukunta macen da ta saci zuciya, na tabbata da yanzu kina gidan yari, saboda ban taɓa ganin mace wana wajen iya raba zuciya da jiki kamar ke ba. Na rubuto miki wannan wasiƙa ne saboda na ƙara fahimtar da ke yadda kika yi nasarar sace min zuciya a cikin ƙanƙanin lokaci. Amincin Allah ya tabbata a gare ki kyakkyawar masoyiyata, ɗaya tamkar dubu a cikin rayuwata, mafi girman matsayi da tsantsar daraja a gare ni. Hakika na yi matakan nasara da na same ki a matsayin wadda nake so, take so na. Karima ke mace ce wanda kowane ɗa namiji zai so samu a rayuwarsa. Kafin a samu mace da ta haɗa komi kamar ke, ana shan wuya. Na gode ma Allah da ya bani ke. Ga tarbiyya, ga tsoron Allah, ga ilimi, ga kunya, ga ado tamkar ɗawisu, ga kyau, ga iya tafiya tamkar mahauniya, ga zaƙin murya kamar kukan kanari. Ni na san matsayina bai kai na sami kyakkyawar budurwa ta musamman wadda ba ta da makusa kamar ke ba, amma gashi Allah ya bani ke a matsayin wacce muke son juna. Masoyiyata, muddin ina raye babu wanda ya isa ya cutar da ke. Zan iya sadaukar da rayuwata saboda ke. Ina son ki fiye da yadda nake son kaina. Zuciyata ta yi matuƙar sabawa da ke kamar yadda ta saba da harbawa a cikin kirjina. Da ana fasa zuciya a zan ke ciki, ina mai tabbatar miki ana fasatawa. Babu abin da za a gani face tsantsar so da ƙaunar ki a ciki. Karima, haƙiƙa ke gwana ce wajen ado. Kwalliyar da kika yi jiya ta yi matuƙar burge ni. Babu abin da idanuwana suka fi gurin son dawwama suna kallo sama da ke, saboda a duk lokacin da nake kallon ki kyakkyawar surarki mai ɗaukar hankali, nakan ji wani irin sanyi a cikin zuciyata tamkar ana yayyafi. Daga ƙarshe Karima, ina so ki san ke ce ƙarfina kuma ke ce raunina. Don Allah ko me zaki a wannan duniya ki bi a hankali, saboda gudun kada ki fada abin da zai iya cutar da lafiyarki. Hakan zai iya jefa ni cikin mawuyacin hali. Ina so a duk inda kike ki sa a ranki akwai wanda ke ƙaunar ki fiye da yadda yake son kansa, fiye kuma da yadda kike son kanki, daidai da yadda yake numfashi. Ki huta lafiya, amaryata nan kusa da yardar Allah. Taurari Star TV, kalaman soyayya guda 14 masu matuƙar tasiri a zuciyar masoyi. Saƙon godiya zuwa ga masoya masu bibiyar wannan tasha tamu. Mun gode bisa shawarwarin da kuke bamu akan mu sake maimaita wannan bidiyo daga mara magana zuwa mai magana. A sha kallo lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sanyin idaniyata, kyakkyawar da ke yaye mu damuwar da ke damun zuciyata, ɗaya tamkar dubu a rayuwata. Ina yawan tsintar kaina cikin farin ciki na kuma wanzu cikin annashuwa idan na tuna ko ina na je a faɗin duniya ke tawa ce a nurin zuciyata. Saboda tsananin ƙaunar da nake maki, idanuwana sun makance saboda rashin tozari da kyakkyawar fuskarki mai yaye min kowace kalar damuwa. Don Allah kada ki gigi rabuwa da ni,
saboda hakan daidai yake da kin kashe ni. Ina ƙaunar ki, ba zan iya rayuwa ba ki a kusa da ni ba. Tsananin ƙaunar da nake maki ya yi sanadiyar jawowar tsagewar zuciyata wadda ke zubar da jini a kowane lokaci. Ba zan iya rayuwa ba idan kika yi nesa da ni, kina raina dare da rana. Rurutuwar wutar tsananin so da ƙaunar da nake yi maki shi ke tunzura zuciyata a cikin tafkin kogin ƙaunarki wanda nake rayuwa a ciki kowane lokaci, daɗi da zafi. Sanki ya shiga kowane lungu da saƙo a cikin jikina. Zan iya ƙare rayuwata ina baki kulawa da tsaro. Babu wani abu a duniya da ke saurin narkar da zuciyata irin in ga murmushinki ya bayyana a kyakkyawar fuskarki mai ɗaukar hankali. Ina son ki so mara ƙididdiguwar iyaka. Dalilin ƙaunar da nake maki ya sa matan duniya sun fita raina. Fara na ganta baka mummuna, doguwa na ganta wada. Da matan duniya za su fahimci haka, dole su nuna fushinsu a kanki. Ke nake so. Zan rubuta sunanki a sararin samaniya, Fatima Zara, ta yadda duk wata halittar Ubangiji ya ɗaga ido sama, kallo mai nisa zai tabbatar da cewa ke ce farin cikin rayuwata. Da za a tambaye ni da numfashina da soyayyarki na zaɓa ɗaya, babu shakka zan yi amfani da numfashina na ƙarshe na zaɓi soyayyarki. Ƙaunarki ta fiye mun komai. Da yawan soyayya a jiki yana kisa, to babu shakka da ni fatalwa ne a wannan duniyar, saboda soyayyarki ita ce ɓargon da ke zagaye da ƙasusuwan da ke rike da sassan naman jikina. Duk motsina ke ce a raina. Sararin samaniya na cike da taurari. Wata da taurari ado ne da ke ƙayata sararin samaniya. A duk lokacin da kika yi murmushi, fuskarki takan koma tamkar wata sabon fitowa. Hakan ya samo asali ne saboda kyawun da Allah ya miki. Ke ce wadda nake so, tamkar yadda nake son kaina a gidan aljanna, sannan wadda nake gudun abin da zai bata miki rai, tamkar yadda nake gudun shiga wuta. Na yi nisan da bana jin kira kowa a kanki. Abu biyu na fi tsananin ƙauna a rayuwata. Na ɗaya ke, na biyu ke.